Wannan bidiyo zai nuna maka yadda ake download na bidiyo akan Facebook direct zuwa saman wayanka. Idan yau ne farin haɗuwarka da bidiyoyi na nan, to ga alamar following nan ka danna mun, sannan ga liking nan ka danna mun, mu shiga cikin bidiyon. Yawwa, da farko kafin mu yi nisa cikin bidiyon zan ajiye muku Facebook group wanda zai rinka koya muku yanda ake samun kuɗi online, ba mining ba wani abu ba, saboda idan hagu ta ƙi sai a koma dama. Akwai mutane da dama waɗanda ba su ji daɗin abin da Telegram suka yi ba. To idan kana buƙata zan ajiye maka shi a description na wannan bidiyo, sai ka je ka ɗauka, ko kuma ka shiga bio ɗina na cikin Telegram. Idan ka shiga TikTok, a bio za ku ga group ɗin daga ƙasa kamar yadda ne muku indicating haka. To sai ku je ku ɗauko shi, sai ku taɓa, ba ma sai kun ɗauko ba, kuna taɓa zai kai ku direct cikin WhatsApp, sai ku joinin. Za a rinka koya muku, free ne, sunan shi free online class, sunan group ɗin kenan. Za ku ji daɗin wannan group ɗin. Yawwa, da farko za ka shiga cikin Play Store kamar haka. Akwai application ɗin da ake ɗauko bidiyo a Facebook kenan. Sai ka rubuta Facebook kamar yadda kuke gani, Facebook downloader kamar yadda kuke gani, Facebook downloader. Yawwa, let's see, Facebook downloader ga yanan gurin. Sai mu shiga kamar yadda kuke gani. Yawwa, after that sai ku downloading ɗin shi. Kala-kala ne Facebook downloader ɗin. To kusan dai duk wanda kuka ɗauka zai iya muku. Yanzu wanda za mu ɗauka, za mu ɗau na 2025 ɗin nan, amma za mu shiga mu ga icon ɗin shi, shine wanda muke nema. Sai mu ɗauko. Yawwa, wannan zai mana. To za mu yi installing ɗin shi kamar yadda kuke gani. Ga nan muna installing. Yawwa, kun gani akwai network kenan. Yau kamar yadda kuke gani ya gama installing, yanzu saura buɗe shi zami. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga nan za mu buɗe shi. Yawwa, bayan mun buɗe shi za mu yi open kamar haka, ya zama na dai yana a ready kamar yadda kuke gani. Ga nan yana searching ɗin ADS da yake suna sa talla. Kowane a tallan nan da suke sawa nan suke benefiting na abin da suke samu akan application ɗin, suna benefiting a ɓangaren ADS. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga nan sun samu na talla. To daga sama in dai za ka shiga, to za ka iya cancel ɗin tallai. Sorry, an ɗan yi min magana wasu, ga wajen cancel nan, sai ka taɓa cancel kamar yadda kuke gani. Za mu zaɓi yare na English kenan, sannan za mu yi skipping. Bayan mun yi skipping za mu ba shi umarni allow kenan. To kamar yadda kuke yake haka, za mu shiga Facebook ɗinmu mu zaɓi bidiyon wanda ya burge mu, sai mu ɗauko shi. Bara mu shiga. Yawwa, misali a ce wannan bidiyon nake son in ɗauko a Facebook. To abin da za ka yi nan shine, bara in tsaida shi. Abin da za ka yi nan shine ga alamar copy nan gurin. Daga nan ga alamar copy nan, to za ka iya ɗaukowa ta copy. Kun ga mun riga, misali na yi copy, kun ga na yi copy ɗin link ɗin. Misali in ɗan dawo baya, na riga na yi copy ɗin link ɗin. To sai in yi minimizing. Bayan na yi minimizing, na yi copy ɗin link ɗin, ko ina ne ka taɓa yan layukan nan guda uku, to copy za ka yi. Kun ga na riga na yi copy ɗin shi. To abin da zan yi nan shine, zan shiga shi wannan application ɗin da na ɗauko. Ga yana, bayan na shiga ga wurin da aka ce paste, sun samun talla wallahi. Yin tsaida ta, ko sun sa ma talla, wannan abin gan za ka rinka sawa, wannan skip ɗin za ka rinka dannawa. Kamar yadda kuke gani yana tana analysis na URL ɗin. Ga yana, yanzu in bai mun ba, ina son in yi pasting da kaina, zan shiga nan ne ko sai in danne. Bayan na yi copy ga paste nan, in aje paste. Ina danna paste, ga yanan zan yi pasting ɗin shi. Okay, no link found.
suka ce to bari in ƙara yi copy ɗin shi. Yau kun ga na ƙara yi copy, sai in dawo gurin sai in taɓa talla. Da in zaka fita za su sama talla ne. Yawa kana zuwa kawai zaka ɗora wannan link ɗin sai kai downloading. Za ta yi analytics ga yanan, za ta yi ta searching ta nemo wannan bidiyon. Yawwa ga yanan tana searching. Yawwa kamar yadda kuke gani kun ga bidiyon nan har ta kawo mana shi nan gurin. To idan muna buƙata kawai downloading zamu ga yanan. Ya muke buƙata shi HD mai haske 360p da kuma SD ko SD normal muke buƙata. Ga yanan in muna buƙata ga downloading nan sai mu taɓa downloading. Kun gani zai mana downloading nan. Ga downloading nan kuma in kalla muke son me za mu yi watching ɗin shi. Idan kuma share za mu tura ma wani ko group ko ma menene ga yanan zamu. Wannan shine. Ka kuma ce zan aje maku link na group ɗin nan. In a YouTube kake zaka shiga description. Idan a Facebook kake zaka shiga comment na farko. Idan kuma a TikTok ne zaka shiga bio ɗina, za ku ga link ɗin sai ku taɓa zai kai ku direct sai ku join. Za rinka koya muku abubuwan da ya dace a ciki. Nagode, mu haɗu a bidiyo na gaba.